ba ya san jani bura ubansa na faɗa nai mai tunda wanda ba ya san jani ya ce bai bidar kasar daidai kai wanda ba ya san jani bura ubansa na faɗa nai mai tunda wanda ba ya san jani ya ce bai bidar kasar daidai rana guda ka zo jani duka 'yan ƙasa suna ƙaunar ka rana guda ka zo jani ka tada hankali ya Allah ka kare 'yan Nijar kare kasar mu rabbi yau daidai inda mun ga makiya Nijar sun nuna da ba su san Nijar ya Allah ka kare 'yan Nijar kare kasar mu rabbi yau daidai inda mun ga makiya jani sun nuna da ba su san jani ga shugaban kasa jani ga jagaban kasa jani me son ya gyara 'yan Nijar kowace ba ya son Nijar mu ma ba mu son gani ne sam kowace ba ya son jani mu ma ba mu son gani ne sam domin sayo kasar Nijar ta zama tauraruwa mun kowa al'ummar Nijar da fatan kowa da kowa yana cikin koshin lafiya. Ni ne dai naku na yau da kullun artist RB Municipal wato mawaki guda da ke garin Zandar mai kishin kasa dan kuma gwagwarmaya. Na gode masha Allah. Wannan waka da kuka ji in Allah ya kai mu gobe a karfe 10 ina so a yi tururuwa sauraron ta. Sannan da Allah do annabi wannan waka ce wadda aka yi ba don cin zarafin kowa ba don komai wasu don son kasa da kuma kishin shugaban kasa shugabanni ma na sai na speak baki daya. Na gode idan Allah ya kai mu gobe da misalin karfe 10 haka zan saka muku wannan waka ku saurara in Allah ya yarda. Ina so da Allah a yi mini partage a yi mana sharing a yi mana duk abubuwan da aka saba yi muna nan domin ku kamar yadda kuma kuka kasa kuka tsare domin ku ga mi za mu rinka fitowa da su. Wannan waka ce wadda tun da nake a rayuwata wallahi a tunanina ni dai a nawa tunani ban taba ganin waka da na buga wadda ta huce wannan ba. Za a saurari kaɗan amma zan so ranar da zan sake dukanta ya kamata mutane da Allah da annabi a a neme ta. Ina da account mai suna RB Municipal TV bisan YouTube kenan ma'ana RB Municipal TV. A nan za ku nemi duk wasu waƙoƙi da kuke nema. Haka na buga waka ta martanin yaya a tahi bisan YouTube ita ce a bisa. Idan ka shiga ciki za ka ga foton profile ina ka taba shi. Idan ka taba shi ka ɗauki bidiyo guda ka karanta ta. Idan ka karanta ta sai ka komo sama za ka ga an rubuta bidiyo. Idan ka taɓa wannan bidiyon zai kai ka layin dukan bidiyoyi kan da na ɗora tun daga ta farko har zuwa ta ƙarshe za ka same su duka a saman nan gurin. Sannan ka zaɓi wanda za ka zaɓa waƙoƙin ko wasu kake so duka suna nan da dama waƙoƙi irin na kishin ƙasa. Wannan waƙa ce kuma aka buga wannan waƙa ce wadda na buga ba habaici ga kowa ba a'a waƙa ce muka buga kawai don son ƙasa. Duk abin da kuka ji kan ku yi zargi aka bi haka nan ne aikin ya kama aikin ne biyu dole sai an yi haka nan. Na gode.